ade ina ne sufito ina kuma za su ce ni yanda ba ku yi aduwa ko mi ba ka rinka sa da ina ne sufito ina kuma za su ce ni yanda ba ku yi aduwa ko mi ba ka rinka sa ana da kona jochi su Allah ya ce ya tuba da ya gina mutum kamaninsa wadansu masu bin suna tafiya kamar ba tafe ina ne sun fito ina kuma za su ce ni wadansu masu bin suna tafiya kamar gemage ina ne sun fito ina kuma za su ce ni ana da kona joci
da musurota bele ma bujana ba aloko chi asaba ko aloko chi kuchi muri ke yesu da gaskiya har zuwa karshe da kuma matuka ilokaci na zuwa kristo chi murna samu Mas o bilhete